To madalla masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gobe ta Allah ce online media concept kafar ku mai albarka kuke saurara a daidai wannan lokaci. Za mu koma sashin labaru da al'amurai da kullun domin sauraron labaran duniya kai tsaye daga manhajar BBC Hausa tare da ni Muhammad Kabir Adamu Aliyu ku biyo mu. Cikin labaran za mu ji cewa ana ci gaba da cire rai da cewa kumban sama jannati da Indiya ta tura duniyar wata zai ci gaba da aiko sakonni bayan sandarewa da yi sanadiyar dare mai sanyi da aka yi a duniyar wata, kamar yadda masana kimiyyar sararin samaniya daga kasar suka shaida wa BBC, amma sun ce za su ci gaba da kokari har zuwa ƙarshen rana ɗaya ta duniyar wata domin ceto kumban. Darajar kuɗin naira ta yi mummunar faduwa da bata taɓa yin irin ta ba tun bayan kaddamar da naira a watan Janairun 1973, a lokacin da naira ta maye gurbin tsohon kuɗin fam wanda ƙasar ta yi amfani da shi. Hukumomin sun sanya darajar kuɗin a kan naira ɗaya daidai da shilin ko sile 10. Sai dai shekara 50 bayan samar da darajar naira na fuskantar jarrabawa da bata taɓa fuskanta ba a gwamman shekarunta. Mataimakin shugaban Najeriya ya baiwa al'ummar kasar tabbacin cewa sadaukarwar da suke yi ba za ta tashi a banza ba. Ya nana ta cewa gwamnatin su za ta cika alkawuranta da ta yi wa al'ummar Najeriya. Ya ce shugaba Tinubu ya dukufa wajen gina Najeriya inda kowane ɗan ƙasa ke da tabbacin tsayawa da kafarsa ta fuskar tattalin arziki, kuma inda babu wani ɗan ƙasar da zai dogara da kuɗin sadaka wajen gudanar da rayuwa. Wata sanarwa da Sanata Kashim Shettima ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ta ambato cewa mataimakin shugaban ƙasar ya yi waɗannan kalamai ne a ranar Alhamis yayin gabatar da maƙala a wani ɓangare na bikin Najeriya shekaru 60 da samun 'yancin kai. Hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun sojin ƙasar sun hallaka 'yan ta'adda 191 tare da kubutar da 91 da aka sace. Haka kuma dakarun sojin sun kama waɗanda suke kira da 'yan ta'adda 206 da masu satar man fetur da kuma masu garkuwa da mutane. Sun kuma ce mayakan Boko Haram da iyalansu 104 ne suka mika wuya ga sojojin Najeriya a yankin arewa maso gabas. Daraktan yaɗa labarai da labaran tsaro Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan. Kotun sauraron kararrakin zaben Kaduna ta yanke hukunci inda lauyoyin kowane bangare ta yi ikirarin nasara. Hukuncin kotun mai alkalai uku a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Victor Obiwe ya ce masu korafin sun gaza karɓar na sanarwar kafin fara shari'a pre-hearing notice a cikin mako ɗaya, kamar yadda sashi na 18 na kundin tsarin zaɓe ya tanada. Haka zalika kotun ta tabbatar da awar bangaren APC sanata Obasani cewa shaidun da Isa Ashiru ya gabatar ba su da tushe. Kotun ta kuma soke da awar lauyoyin Obasani na cewa masu korafi sun shigar da ƙara bayan lokaci ya wuce, don haka ta yi watsi da buƙatar taso. Jami'an tsaron sirri a Burkina Faso sun daƙile yunkurin juyin mulki da wasu suke shirin yi a ƙasar. Hakan ya zo ne ƙasa da shekara guda bayan karɓe ikon mulkin ƙasar da shugaba Ibrahim Traore ya yi. Juyin mulkin da aka yi a shekarar 2022 shine na biyu da aka samu a daidai lokacin da ake samun karuwar ayyukan masu ikirarin jihadi a ƙasar. Wata sanarwa da hukumomi suka karanta a gidan talabijin ɗin ƙasar yammacin Laraba sun ce sun kama wasu mutane kuma suna ci gaba da neman wasu, sai dai ba su bayar da wani ƙarin bayani a kai ba. Ƙarshen labarai kenan. Muhammad Kabir Adamu Ali da na karanto nake cewa mu ci gaba da kasancewa da Gobe ta Allah ce online media concept. Bisalam.